zuwa kana wani zuƙar koken baka taɓa ba mu mun ɗanɗana ba ga ɗan sammana ba mu nan mu ɗan sha. Gani nan. Sammana to kullum sai ka dinga sha mu ba za ka dinga sammana ba sammana. Ka taimaka kanka ya kasa ba kanka ya ɗauka kuma ni nawa ba zai ɗauka ba hauka ake yi ga sammana. Wallahi sai na sha zubo min kawai ban watso min ita nan. Baka san kaina ba zubo ta kawai watso kawai watso ta. Tun da ka sha ka bar da badalta ma ita sai ka je ka zuba. Ina yin ka. Yau zan sha daɗi muradina. What? Wannan ma ta yi maka ɗan ba ɗan ƙara ban kaɗa ta kawai sai ka ƙara min wata. Oh, no. Oh no! Ƙarafa mu siya a kawo ƙarafa mu siya. A rage jin kamar kiran sallah. What? Wace mutanen ɗauka a nan? Koriya ko baka ko fara? What? Malam lafiya na ganka haka? Mahaukaci ne. Baka ga alwala na yi. Wannan wace sallah ce karfe 11 za a yi? Ba ga sallar isha ba ce? What? Ina jin ko? Siga. Kun ga bidiyo? Kai! Ku da kwanwa da ku a can. Kun ga lissafin ko yanzu aka fara kawo bidiyoyi masu sikari. Kun gane ayi. Inda rabba na ai ba wahala. Mu je a ƙara yin guda ɗaya yanzu wanne za a ƙara yi kenan. Shi ne kawai. Kawai fa mu fa mun riga fa mun yi fasta fa kawai. An yi fasta. To kai ma fa a cikin fa shaye-shayen kake kenan ta a shi ma fa ya sha ko? To ha gani to me amfanin kai kenan me yasa shi bai ji sauki ba? Ma gari. Allah ka. Wannan